Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa DTV domin samun dama na tura muku videos idan mun dora. Sannan kuma idan baka subscribe ba tun a baya, ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin muna daura bidiyon muka same shi. Yau aka yi bikin sunan matar Adam zango a Kano. Ya sa wa 'yar suna Diyana. Allah ya raya wannan baiwar Allah. Allah ya sa mu haddace Qur'ani ce, Allah ya sa mai tsoron Allah ce. Shi kuma Allah ba shi ikon tarbiyyantar da ita. Wannan taro dai ya ji hankalin al'umma, mutane kuma sun sa albarka. Masu comment a yanar gizo sun ta sa wannan yarinya albarka. To Allah ya raya ta kuma Allah ya ba ta lafiya ingantacciya kuma Allah ya sa ta amfani da addinin musulunci. Sannan a ƙarshe dai kar ku manta danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Kuma ka yi subscribe tun a baya sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyon muka samu damar samun shi. Mun gode.